إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله ولله الحمد ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله لا إله إلا الله أكبر ولله الحمد لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد akwai fili ta ciki malam wanda kuke tsaye nan ku shigo daga ciki dan Allah akwai fili ta ciki Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد سبحان الله كثيرا والحمد لله كثيرا ولا إله إلا الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر
are watching this live video live from Gens Village Bauchi Eid Ground from our previous our prestigious page, Dutsen Tashi Majlis Bauchi. The prayer will be conducted or will take place at exactly 7:30 a.m. Please do share our live video for others to watch. This is live video coverage from Gens Village Bauchi Eid Ground, leads by Imam Idris Abdulaziz Bauchi. If you are watching us live, please do share it for others to hook up. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Kuna sauraron mu ne ko wannan bidiyo da kuke kallo live daga filin iri na Gens Village Bauchi, wanda Imam Idris Abdulaziz Bauchi ke jagorantar sallar Juma'a, wanda kuma lokacin sallah din an sa shi karfe 7:30 ne daidai insha Allah. Da fatan za ku share bidiyon wanda wasu kalla wasu kalla. Assalamu alaikum warahmatullahi. Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah. Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah. Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah. Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar لا إله إلا الله. الله أكبر. Imrana daga New Delhi, India, mun gode. Thank you. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر ولله الحمد. mata ku koma daga can inda aka ware aka ce ku zauna a wurin da ku yi sallah. Haramun ne istilahi tsakanin maza da mata. Please, whoever want to comment, please make sure that you tell us your location, so that at least we will know where we are covering from. Don Allah ku koma inda aka ware muku, kuma ku bada hadin da wani ke gyara muku sauki. Allahu Akbar. Ku koma can cikin ilaha illallah. Allahu Akbar walillahi alhamd. Don Allah ku koma ku shiga daga ciki. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ku tashi a gurin ku koma can. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Haramun ne istilahi tsakanin maza da mata. Haramun ne ku koma ku je can inda aka ware muku. Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah. Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah. Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. Wayanda kuke tsaye akan hanyar nan kun cunkushe hanyar nan ba. Lokaci kuma yayi kusa, yanzu idan liman ya zo za ku ga an samu matsala, karshe a ƙara lokaci. Dan Allah ku wuce ku shigo daga cikin filin. Assalamu alaikum. Akwai wayanda aka ce suna nan a ta gaban liman. Don Allah ku taso ku shigo cikin fili inda za a yi sallah, liman ya zamo yana gaba. Don kai ba. Kuma kun saba wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wanda ya san cewa sallah ya zo yana neman yardan Allah, ya taso ya dawo cikin fili inda aka ware za a yi sallah, inda liman yana gabansa. Ka taso ka zo da wuri, ka zo kuma saboda shedan ya zo ya raya ma wani abu, ka zo kana kokari ka bata aikinka, ka je ka zauna a gaba can, me kake ne? Dan Allah ku taso ku zagaye ku shigo ku sa limamin ku a gaba.
don Allah ku taso a gurin, ku taso ku sa limamin ku a gaba. Amma ka sani idan dai akwai fili a baya ka zo kai sallah a wannan gurin baka da sallah, kaga kuma ba karamin asara ka tafka wa kanka ba. Saboda haka don Allah ku tashi ku bar gurin. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi la. Zakariya Goje mun gode from Jaipur, India. Yanzu liman ya taso amma saboda cunkoson da kuka fara kawowa an samu gosulo har yanzu gashi bai iso ba. Don Allah ku wuce ku shigo daga cikin filin nan. Wannan gosulo din naku da kuka jawo daga nan ne kuma. Dan Allah ku wuce wayanda kuke tsafayen nan, dan Allah ku bar gurin ku koma cikin fili ku zauna. Ku takabbara dan Allah. Dan Allah ku tashi a gurin. Kun zo kun tsaya kan hanya, kun tare wa mutane guri, gashi nan ana ta gosulo. Liman ya taso, shi ma yanzu gashi nan har yanzu bai iso. Dan Allah ku tashi a gurin ku shigo daga cikin fili dan Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi alhamd. Allah kamata ce yanzu. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Nan saba mutane da African time. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi alhamd. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. Don Allah, assalamu alaikum. Akwai wani wanda ya je bar motarsa ko wasu tana nan a wajen da mata suke sallah. Dan Allah, idan dai yana kusa kuma ya ji, dan Allah je daga motarsa. Ta iya yiwa lokacin da ya zo kai fakin da yiwa ka ɗauka gurin fakin. A karka da mu. Ta iya yiwa shi lokacin da ya fakin din, me wa ya ɗauka gurin fakin da wuri. Yawwa, ya kuwa shi. Amma gurin a yi hakuri dan Allah ne, wanda ya san motarsa ne dan Allah ya je daga. Ya ba da gurin da mata za su sau, saboda gurin an ware ne saboda mata. Da Allah wanda ya san dai motarsa ne ya je daga. Ka san ayyukan nan ya zo da wuri ne, zai ga kamar gurin fakin. Zai ga kamar gurin fakin ne kuma bai san cewa mata za su sallah wani. Da Allah a ji a daga. Don Allah wanda ya san dai ya yi motarsa ne ya je daga ta. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Dan Allah wanda kuke tsaye nan kun tara mutane, kun tara hanya. Dan Allah ku shigo daga cikin filin nan. Dan Allah kun tada gosulo a gurin, kun hana mutane wucewa. Dan girman Allah ku zo ku ce abin da yasa ake ta magana akan tsayuwar ku. Ku yi hakuri dan Allah. Liman ya taso amma saboda wannan gosulo ya gashi nan har yanzu bai iso ba. Dan Allah ku tashi a hanya. Mutum ya zai haka kawai ya takan da kalla a bakin hanya. Kai da ka zo sallah ka shigo ka rinka kabbara mana. Allahu dan Allah ku tashi a gurin, dan Allah ku ba wa mutane hanya, dan Allah. La ilaha illallah. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar. Bisari dai. La ilaha illallah. Ibi da shi tana. Allahu akbar, walillahi alhamd. Dan Allah ku tashi a gurin, ma ku tsaya kuna kallakallan nan, dan Allah kun tare mutane gurin. Dan Allah ku shigo daga ciki. Yawwa. Dan Allah ku shigo daga ciki. Za ku yi sauri. Wannan ba ka wannan. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Ka gani ga liman ya iso kuma sai. Dan Allah ku tashi, ga liman ya zo kuma kun tara hanya. Kun hana a wuce. Mutane kuma dan Allah ba. Allahu akbar. Dan Allah kun ga yanzu kun cunkushe gurin gashi nan. Dan Allah ku tashi a hanya, dan Allah. Wayanda kuke tsaye kuke kallon nan, dan Allah ku shigo daga ciki.
wasu sun tare ma limamin ku tashi ku shigo daga shi malam kawai fakin na wajen ya shigo ta nan. Allahu akbar wallahi alhamd Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar wallahi alhamd Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar wallahi alhamd Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله كنا نسمع كذا أنا أقول كل شيء هذا بمثالين وين دسوق ما سبب كذا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد mata ku koma daga inda aka ware muku sahun ku yana so ya shiga cikin sahun maza dan Allah inda kuka tsaya nan ku koma daga ciki akwai fili a can a baya Allahu akbar Allahu akbar لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد masu tashi ku tsatsaya ku koma ku yi hakuri idan liman ya zo ya ce a tashi a yi sahu sai a tashi a sa don Allah a yi hakuri Allahu akbar Allahu akbar wa'anda kuke tsaya bakin hanya kar ku yi sahu a bakin hanyar nan dan Allah za ku tare mutane ga fili nan akwai sauran fili a cikin zaman ku a gurin a bakin hanya kun tare mutane a bakin hanya mun kar ka duba maslahan kanka kai kadai ba Allahu akbar Allah ku dawo ciki dan Allah ku dawo daga ciki la ilaha saboda wa'anda in sun zo su ba a makarantar samu su shigo dan Allah kar ku yi sahu a gurin dan Allah ku shigo daga ciki saboda za ku tara hanya Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar walillahi alhamd Allahu akbar Allahu nan ka zo ibada ne ka zo bautan Allah ka zauna kawai kai ta kabbara in yazo ya kabbara ya